mana ni mo timo konsa tumu mana ni mo gafara rek Allah subhanahu wa ta'ala muna ro Allah shi gafarta mu daga zulubanmu inda muke aikatawa dare da rana wanda Allah ya kaddare shi da shiriya ba za ka samu wanda yake kwata da shi ba wanda kuma Allah ya kwata suwa ba za ka samu wanda zai jagoranci wa shiri da shi idan ba Allah ya so ba bayan Allah babu shakka tabbar magana da Malam Abubakar yayi akan abubuwan da suke faruwa kasar ga mai yan siyasa kowa ya shu masu kudi kowa ya shu kowani da magarba ta yi ya sani inda yi ku talaka a barku nan a biyu a kashi a danne ku a murkushe ku to talaka baka da gatanci ga kowa sai ga Allah da ya halice ka kuma wallahi babu wani dan adam wanda zai cire ma wanga bake cikin da kake cikin shi in ba ka koma ga Allah ba wannan kasa kawai sai wa da Allah yi kowa ya shu kuma ga mataki Allah ya karanta mana ya sanar da mu ga matakin lokacin da masiku suka auku ga matakin da ya kama mu doka matakin ma da musulunci ba mu dama mu doka akan makiyin mu ba mu yi amfani da shi ba Allah ta yi ku yi tanari akan makiyan ku makiyan addini duk in ba makiyin addini ba ba mai doko bindiga ya kashe ka mutun dan uwanka kuma kusan kabilar ya kashe ka ko ya doke kai a bada kudin da baka da su kila da gidan da ka mallaka da abin da ka mallaka kai baka da abin da za a amfana su aka wa'annan kudin sai yan uwa an bi su mai taro mai kwabo don a fato rayuwarka amma kowa ya kama baki ya yi shu baka yin wani babban dan siyasa a gidan radio musamman wannan local government da muke cikin ilila inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da rana masu aiki sun da abin da suka ce ba a bari ba da dare ba a bar bayan Allah sun hukunta ba kuma kowa ya shu an rasa mai magana to bayan Allah wallahi mu koma ga Allah ba mai cire mu nan bala'i da komi sai ga Allah manyan yan siyasa da masu mulki ba abin da ya sha musu kai wallahi in ba siyasa su ba ita dai ta dame su yanzu talaka wallahi ka koma ga Allah ko a kashe ka a kashe banza duni a kashe ka baka da garanti zuwa ga Allah to koma ga Allah shi zai ma mafita matukakkai ikhlasi wajen komawa ga Allah wallahi shi zai magana wannan abu da mutane ililla masu kudi ya gare ga adawo kowa ya dawo da kwani ku sai manya manya makamai ku ba mu kuftan ku wallahi tallahi ba mai tunkara ku mutuwa ta kowa zai mutu rai guda ne rai gare ka shi wancan rai gare shi samu bindigogi ba makwabtanka akwai yan gane kashi ne cikin makwabtanka nan wala kai wada suke ku je ku kashi miliyoyi banza duhi musulunci ba mu damun mutane da kayan wada aka makiye mu amma mun ka mu sai dai magar mata ko wani ya kwani ko wani ya kwani to ku sani Allah ya ci a gaya muku innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turaduna ila alimin ghaibi wa shahada fa yunabbiukum bima kuntum ta'maluna to ya zaki kai gudun mutuwar Allah ci inda kace sai mota ta mutuwa ta sami Allah ta'ala shi gafarta mana Allah shi mana jagoranci wato bayan Allah a takeice wannan kuma a tuko tana kiran so akan dai daga cikin magungunna wanda za ku ja ibnu wannan bala'i ita ce sadaka sadaka babu shakka sadaka wanda an kai fi sabilillahi to tana maganin bala'i ko wani iri na wallahi indai an yi da ikhlasi an yi don Allah babu shakka musulunci ya umurce mu ja mu yi sadaka zuwa ga bayan Allah da tausayawa zuwa ga talakawa da miskine Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhal ladina amanu ya ku el suke imani mu'mini na hakika ne wa'anda ba su da guru ba su da raya ba su da malaman tsibu ba su da bokaye sun dangana ga Allah sun dogara ga Allah Allah ce to a gaya muku an fi qumi ma razaqnakum ku ibi dukiyarku cikin arzikin da muka baku inji Allah ku cesa dukiyarku zuwa ga bayan Allah ana muku gargadi yace akwai tanadi min qabla an ya'ti yakum yawmun tun gabanin wani ne bai zo muku ba yini nan da labai ufi babu kasuwanci babu sai da sai suwa babu a cikin shi wala qulla babu abuta wani shafan shi ne wala shafa'a ba mai zuwa ya cece ka gaban ubangiji ka mutu ka mutu baka gyara ba Allah ma dukun yace wal kafiruna su dai kafirai hum zalimun sun azzalimi da min kafirci ta hike da zalunci
zalunci ko barin duk haƙƙin Allah ka dauke shi ka aza shi akan wani zalunci kenan hanyar kafirci ka aikata abinda Allah ya ce kafirci ne kuma kafirci kuma wal kafiruna hum zalimun Allah subhanahu wa ta'ala saki cewa ya ayyuhal ladina amanu ya ku da suka imani da Allah anfiqu ku ciyasu min tayyibati daga cikin duke ku tsarkakakka ma kasabtu na aikin da kun kai na kasuwanci ko na gona wa mimma akhrajnakum da abinda mun ka fitan muku na kayan gona amfanin gona kasesuwa ya kai nisabi ya kai kaza ka diba cika kai sadaka sai ka tsarkake wannan abin da Allah ya baka komai karanci ne dibi ka ba Allah wani abu sauran sai Allah shi mai ma ya samu albarka mimma akhrajnakum min al-ardh daga cikin abinda mun ka fitan muku inji Allah daga cikin ƙasa Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Sahih Bukhari ta Ali bin Abbas an samu daga Abdullahi dan Abbas ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yahi kowa kyauta yahi kowa kyauta iyaka ko garanti ga samun aljanna kenan amma bai bari ba kyauta yahi ma iskin da an ka aiko kyauta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ku bayan Allah yan wana babu shakka akwai ayoyi a cikin Qur'ani a cikin littafin Allah cewa Allah yana kira zuwa ga bayan shi mu'minai kuma yake umurta su bil infaq da cesuwa a cikin addini ce da bayan Allah musamman nan gaba inda zamu huskanta shine azumi akwai bukata kware da gaske akwai mabukata akwai bukata bayan Allah masu dukiya kanana da manya masu kadan da mai yawa ku diba ku taimaka ma bayan Allah domin su ji dadin gura da ibadar Allah da abu Allah ya wajabta musu ta hanya haka sai Allah ya sanya albarka da alkhairi a cikin sauran dukiyoyinku amma yanzu masha Allah Allah ya sa an bude umra amma za ka ga wani ya tafi ya biya naira kusan miliyan ɗaya zuwa umra kuma wallahi ka bincike makwabta ne suna cikin wani hali to in ka saba zuwa umra ka zo dai ga mabukata garinku ko gidanku ko makwabtanku kabbiya katibi to ka sani baka da lada ka tsaya ka rabe ta inda mabukatun da Allah ce ka ba tafi lada gare ka buzo ka doke ta ka tinku mara ka aiki da ita ka dai zo ka gano maka amma ga inda ya bukata nan ga inda aka yi bukata nan ga gare ka tunda ka zo su dai ka zo su yi ba hana ka tafi umara ba tunda kana da hali tafi amma iya abinda Allah kaddare kai na dukiyar da Allah hore ma zuwa ga makwabtanka musamman na kusa gare ka sannan ta kai ga wasu cikin gari kaga wannan sai ka samu tsira gaban Ubangiji subhanahu wataala na'am yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba ku ya ku bayan Allah mu'mini Allah ya umarce ku da diba dukiyar ku yi sadaka sadaka ta zakka sadaka ta nafila da abin da yake mallaka shi fi sabilihi a wurin daga kalmar ubangiji idan kun kai wannan yana khairu hazawabun zalika indahu Allah zai aje muku wannan ladan da kun ka fitta kudin ku kun kai saraka zai aje wannan ladan a wurin shi saboda wal ibadiru ila zalika fi hadhihi alhayat adunya ku yi gaugawa zuwa ga dibar duke ku taimaka ma bayan Allah mabukata bayan Allah talakawa bayan Allah marasa shi tun gabanin wani ne bai zo muku ba wahiyoyi kuya yawmal qiyama shine ranar alqiyama la bi'u fihi wala khulla wala shafa'a wa alamu ikhwani ya kuku sani bayan Allah in uwana inna Allah ta'ala hakika Allah madaukakin sarki iftalakum bi hadal mal kasani wa dukiyar da Allah ya baka ne don ya jarabce ka ya zaka sata ka tara ka taskace ina zaka sata to Allah ya baka ne don ya jabce ka ga zaka yi amfani da ita a taimaka ma bayin Allah ko kuyaya to fa man ista'ana bihi ala ta'atillah duk wanda ya taimaka da dukiya tai ya samu taimakon Allah ya taimaka da dukiya tai a wajen yin Allah da'a wa anfaqu fi sabilil khairati kuma dibi dukiya ta yace da ita a wajen ayyuka na alkhairi a wajen hanyoyi na alkhairi to kana sababan mawsalahu ila ridwanillah ya zama dalilin saduwa ta dalilin samuwa ta yarda zuwa ga ubangiji sadaka tana sa Allah shi yarda da kai saboda ya ce kai ka diba ka ba su a gurgurin iko wal fawzu da rabbil janna da samu gidan aljanna duk abin zakai ku duk komai mutum duk gurin dan adam abin da yake bukata ya mutu shi ga aljanna to ga hanyar da zaka bi
ka samu gidan aljanna in Allah ya so. Ba wanda ke son ya mutu ya shiga wuta, babu shi kowane iri na gurin shi ya mutu ya shiga aljanna. To bawan Allah sai kai aikin da Allah ya yarda da shi, ya amince da shi na ibada, ibada ta jiki, ibada ta zuciya, ibada ta kudi, sannan Allah zai amince maka, ya amshi aikin ka, ya baka lada, ya baka sakamako a gidan aljanna. Allah subhanahu wataala ce innal ladina yatluna kitaballahi, babu shakka masu karatun littafin Allah alqur'ani suna karanta shi kamar yanda shari'a ta ce, daki bayan daki, bayan sun karance shi sun fahimci abin da yake dauke da shi, sun kai aiki da abin da yake karanta su kuma suna karatun littafin Allah shine alqur'ani, kuma karatu ingantaccen karatu, kuma sun ka fahimci abin da yake karanta su, kuma sun kai aiki da abin da Qur'ani ne yake karanta su. Wa aqamu salata, kuma sun ka tsaye da sallah a cikin lokacin ta da yanda a ce ayi ta, da hukunce hukuncenta, da dokokinta, da ka'idodinta, gurgurdoyin sun kiyaye da komai nata. Allah ce kuma wannan, wa anfaqu mimma arzaqnahu, mahal shahid kenan, sun ka ci su dukiyarsu daga cikin arzikin da Allah ya ba su. Allah ce wa anfaqu, sun ka ci su mimma arzaqnahum, daga cikin arzikin da an muka ba su, sirran, a koye. Ya kama hanya ya tafi kofar gidan wani kamar yadda sahabbai suka yi, ya tafi kofar gidan wani da dare ya kunkusa ya dumbula, an jima ya tafi gidan wani, ko ku sun gamu da wani ga hanya, ya debu ya jinki ya ba wani, sirran kenan, wa alaniya, da ma bayyana din duk daidai. To Allah ya ce yayi wannan, yarjuna tijaratan, yana neman wani kasuwanci zuwa ga Allah kenan, lan tafi kasuwancin da ba zai yanke ba, ba zai kare ba, kasuwanci shine kuma gidan aljanna. Saboda me Allah ya ce liyafiyuhum ujurahum, kuma babu shakka za a cika musu ladan aikin da sun kai, bayan an cika, wa yaziduhum, kuma Allah zai ƙara musu wata lada, min fadlihi, daga cikin falala Allah wanda shi adda falala sabanin takuwa, innahu ghafurun shakur, babu shakka Allah shi ke gafarta zunubai, kuma mai godiwa ne ga dukkan aikin da kai, ko ka gode mu Allah. Amma wa man ista'anu bi malihi, wanda ya taimaka da dukiya ta ala ma'asiyatillahi, a wajen saba ma Allah, wa anfaqu yatiyata ita fi tahsil shahawati, a wajen ayyuka na sha'awar rayuwar duniya, ga abin da rayuwa ta take so, ga abin da shidan ya jashi, sha'awar muharramat kenan, sha'awa wanda shari'a ta haramta a aikata wannan, ya tafi da dukiya ta wa shtagala fi ta'atillahi, ya shagaltu daga barin yi ma Allah da'a. Shi musulunci bai da rabo a cikin dukiya ta, bayan Allah ba su da rabo a cikin dukiya ta, ƴan uwa ne na jini ko makwabta ne ko na gari ba su da rabo a cikin zuciya ta. To ka ji tsoron haɗuwarka da Ubangijinka, wanda bayan Allah suke fatan ma Allah ya shawo mai bala'i, menene amfanin Allah shi hore ma dukiya, amma bayan Allah suna tunan suna roƙon Allah ya kawo mai bala'i. Saboda me? Saboda ka riƙe baka ba su, baka san wanda Allah zai amshi addu'a ta ba, ka doka ka bawa ne ko kadan komaiwa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tsare, Allah ya kare ka daga azzalimi, kuma Allah zai amshi addu'a wasu bayan Allah, don baka san wanda Allah zai amshi addu'a ta ba. Ba Allah ka dibi abin da Allah ya baka, ka tausaya ma bayan Allah, musamman irin lokacin da zamu shiga ciki, mutum ya aida da azumi, ga iyali, mata, ga yaya, babu abin da za a ci, amma ai wani ba sai ya zo ya roƙa wa bayan Allah, kowa ya san siffar wanda bai abin da zai yi, babu abin da zai yi. Iya-iya-iya-inka, taimaka iya gurgudun abin da Allah ya sara maka, gurgudun abin da Allah ya hore maka, sai ka samu tsira gaban Ubangiji. Na'am, ya ce wa shagala bi an ta'atillahi, ya ce ya shagalta daga barin taimaka ma addinin Allah. To kana sababin fi ghadabillahi alayhi, kuma wannan bridge da yi game da shi da dukiya ta a wajen addini, sanadi ne da Allah zai hushi da shi, ya zai zama sanadi na cewa Allah ya yi hushi da shi. Saboda me? Saboda bai ce da dukiya ta inda Allah yake so ba, sai inda Allah bai so yake duka dukiya ta ya ba su. Saboda wannan shi kuma zai ce wastiqaqihi iqabil ali, kuma wata irin azaba mai ta tabbata gare shi in ya mutu, in ya mutu bai gyara ba, azaba mai radi ta tabbata gare shi. Allah subhanahu wataala yake cewa walladhina yakniduna adh-dhahab wal fidda, wa'anda suka taskace dukiya ga ka da kuɗi ka kai su bankuna ka aji, ko ina ka riga ka aji, babu ruwanka kai dai ka tara,
kar ka musiga mutuwa tunda dama dai ita ga bidakka ba kai ga bidakka ba bidakka take duk inda ka tattauta same ka oho ko ka shira ko baka shira ba to nan wurin za ta tafi da kai ba kai na za ka bidda mutuwa ba ita za ta bidakka to babu shakka Allah ya ce wala anti kuna fi sabilillah kuma duke bas duka sun ka ce da ita a wajen daga kalmar ubangiji ba Allah ya ce to sani fa bashirhum kai musu bushara bi azabin alim da wat irin azaba mai radadi ban Allah to ina amfani kai shekara shekaru a duniya ka ji dadi gidan AC mota AC office AC wurin kasuwa AC amma a waye gari ka mutu ga azaba Allah gaba gare ka to menene amfanin rayuwarka sannan menene amfanin dukiyarka sannan kuma bayan ka mutu sai an tsare ka gaban Ubangiji sai ya tambaye ka eh bayan dai ta hanyar da ka tara dukiyar kuma sai an tambaye ka ina ka sata hadari kenan tashi hankali abincike ya ka same ta kuma abincike ki ya ka sata kaga kenan kai kai hasara zaman ka na duniya dukiyar ka ba ta amfani ka ba bayan kuma Allah ya baka ita don ka nemi gidan lahira da dukiya da mulki da iko da komai duk Allah ya baku don ku nemi gidan lahira da ita ita ce aljanna ku yi adalci masu iko ku yi adalci ga waɗanda kuke yi wa shugabanci sai ku tsira in ba adalci ne adalci shine zai tsira duk gaban Ubangiji ko ranar alkiyama ka zan hakimi ka zan sarki ka zan gwamna ko ciyaman ko shugaban kasa amma kai banza da bayan agogo bayan ka ka manta da su ko ma ku kansu baka son ka saurara baka son ma hagan su kuma kace kana son ka mutu Allah ya saka aljanna to gyara tun da tun baka mutu in kana da sauran lokaci duk shugaba ba abin da zai sahi kubuta ranar alkiyama sai adalci na tsakanin shi da wanda shugabanci ko wani irin shugaba na Allah ta'ala shi gafarta mu Allah ce babu shakka waɗanda suka tara dukiya ko ina a jaha kaza yana da gida kaza yana da kaza yana da kaza yana da kaza amma kuma dukiyar ba ta amfani ko yan wanci da jini ba ballantana makwabta ballantana sauran ɗaiɗaiku game gari to menene amfanin rayuwarka sai ka mutu in baka tuba ba ha gyara ka mutu ka gamu da azaba ranar alkiyama Allah ce to ai ma bushara mai wannan siffa in kan mutu akan haka Allah ce ai ma bushara bi azabin alim kana da wat irin azaba mai radi ranar alkiyama to wal infaqu fi sabilillah babu shakka shi ya sadukiya a wajen daga kalmar Ubangiji alkhairi ne wanda mutum zai gabatar su don gobe alkiyama Allah ce wa ma tuqaddimu li anfusikum duk abin da kuka gabatar su na alkhairi don kawo nan min khairi na alkhairi tajidhu inda Allah babu shakka komai karanci ne zaka same shi a wurin Ubangiji wa khairun kuma wannan shine mafi alkhairi wa a'zamu ajra kuma shine mafi girman lada babu shakka ce suwa fi sabilillahi yadfa Allah azza wa jalla bihi al-abdul bala duk mutumin da ya tsaraka tsaye ga sadaka ko yoshi sadaka to Allah zai tunkuɗe mai dukkan wani bala'i wanda ya fuskanto shi ko wanda yake ciki ko wanda zai fuskanto shi in dai kai tsaye ga sadaka fi sabilillahi to Allah zai tunkuɗe ma wani irin bala'i kai ba shi ba hata ka ne ba'dul ulama sauran maluma ma suna yusi ihwani suna wasiya zuwa ga ƴan uwansu sun ce idza asabatu shada'idil idan masifofi da bala'i suka tunkaro su to an yakthuru min sadaqati su yawaita sadaka kaga kenan ga magani mun samu ya ku bayan Allah idan muka ci gaba da sadaka don Allah kuma da neman yardar Allah wallahi duk idan muka doge da wannan sadaka da niyyar Allah ya tunkuɗe mana wannan bala'i ba abin da zai gagar Allah bane minti nawa ga Allah shi yadda bayan shi shi yan mallaki rayuwarsu yau in ya ga dama sai ya bar dalilinsu kuma ya hana su ya rasa abu su hana abin da ya hana su duk abin su za su yi don dama shi ya mallake su ya kyale su kuku ya kyale ku ta sanadin saban da kuke yi daga cikin abin da kuke aikata bai na sabo kaɗan daga ciki amma yana kunkuɗa mana wannan azaba kuma wannan yayi ne don mu hankalto mu gyara tsakanin mu da Ubangiji subhanahu wataala babu shakka mallam abuka ya magana cewa manya da masu kuɗi da masu bilki sun fi talakawa sabon Allah don cikin su ne za a samu mushrikai yau wani mulki wani kahin ya samu mulki wallahi sai ya zama mushriki katu sai ya zo inda kuka
ta sanadin wannan ya kasa a kashe wannan ya sa a gigita wannan dan kasuwa ta sanadin kasuwanci a kashe wanga a gigita wanga dan duk abin da ta so ya ga lalace hasara ta same shi shi abin jin dadi ya gare shi kaga wannan ba karamin sako bane a wurin ubangiji to ta wannan sai Allah yake kunkuda mun azaba to ga magani mu ci gaba da na farko dai mu gyara tsakanin mu da ubangiji kowane mu ya gyara kowa da talakawa da masu mulkin da masu kudi kowa ya woyo ya gyara kowa yana son wallahi ya kwanta gidan shi cikin kwanciyar hankali mi a sha'awa ka gida gida abinda a gida amma baka da ikon kwana da dalamin kibiyat tsoro ya shiga cikin rayuwarka wallahi da ka gyara imaninka ka wanke tsabar wallahi tallahi Allah zai shiri ma tsoro na kowa dan za ka dauki ta lalle ba abinda ya same ka ga wannan yini sai tabba Allah ya rige ya rubuto shi duk abin da zai samu ka rubuce ki a wurin Allah tabba rubuce ki to ka dauki wannan ka zo kai amfani da damar da Allah ya baka a amfani da kai ga gari ila alahi a ce gari ba a rasu AK-47 ko AK-49 akalla guda 50 to wani dan iska zai tunkaro wannan gari wani maki Allah zai tunkaro wannan gari don ya san tun da ku hito a hito addini ya ba mu damar su hito mu hito mutuwa guda ta mu muna yi don kare addinin mu don kare mutuncin mu su ku suna yi don zalunci zuwa gare mu sannan kuma Allah ba zai taimaki azzalimi ba akan wanda zai zalunta Allah ta'ala shi gafarta mana bayan Allah babu shakka sadaka tana tunkuda kowane irin bala'i wa sadaqatu sadaqa la tunqusul mal ka sani bayan Allah ko no ka diba cikin duke ka taimaka ma addini ka taimaka bayan Allah wallahi duke ba ta ragewa sai dai ta karu bal yazidu sai dai ta karu wa tubarakum Allah ya sa mata albarka ita wannan duke ta ka fa an abi hurairah radiyallahu anhu qala anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ce ma naqasat sadaqatu min mal sadaqa ba ta taba rage dukiya ba sai dai ta kara fa bis sadaqati tastaru awrat kuma sadaka in ka ci gaba da sadaka sai Allah ya tufa ma asiri ba mai gane sirrin ka wallahi duk halin hake ciki ba mai ganiya ko kudin kai Allah ya aushe su ba wasu ba za su gane ba kuma kana cikin natsuwa kana cikin kwanciyar hankali saboda kai amfani da damar da Allah ya baka ka taimaka ma addini sadaka kuma wata furujin kurbati kuma tana tunkuɗe bakin ciki wanda ke kake damuwa akan shi idan kana mi idan kana sadaka wato dafu shada'id kuma dukkan wani tsanani wanda ya tunkaro bayan Allah in sun ka ci gaba sadaka to sadaka tana tunkuɗiya an ibadillahi daga bayan Allah mu'mini mu'mine maza da mata na'am fa kam min sadaqatin tarfa'u an sahibiha abwaab min albalaya so da yawa sadaka take tunkuɗe bala'i ga mai yin ta wanda shi bai san ma bala'in ya tunkaro shi ba Allah da ya tunkaro ya aiko wannan bala'in kuma ya kare shi shi dai zai sani so da yawa mai sadaka sai Allah ya tunkuɗe mai wani bala'in da shi bai san ma bala'in ya same shi ba bale ma tunkuɗe amma in babu sadaka sai ta same ka amma kana yi gurgudun ikonka gurgudun abin Allah ya sanar maka kana diba kana taimaka an bayan Allah wa kam min sadaqan so da yawa sadaqa Allah yake gafarta ma mu'mini zunubanka da sun kai yawa kana ci gaba da sadaqa fi sabilillah to sai da Allah zai gafarta ma wa'annan zunubai kuma ya kurince ma dukkan wani bakin ciki da kake cikake cikin shi ubangiji Allah ya gafarta mana ya Allah ya gafarta mana ubangiji Allah muna roƙonka wannan bawa naka da atafi azumi Allah ka sa muna cikin masu ganin shi kuma Allah ka yi mu da buɗe ka yassara mun abin da za mu yi tasarrufi a cikin shi Allah ka ba bayan ka masu wadata ikon taimaka fi sabilillah ubangiji Allah ka yi mana mafita ta alkhairi ya Allah muna cikin wani hali Allah ka sani babu wani adam mai tunkuɗe wannan bala'i Allah sai kai kaɗai Allah muna roƙo gare ka don girmanka da ikonka da bawaika Allah Allah da ɗaukaka ka Allah ka cire mana wannan bala'i Allah ka yi mana maganin shi Allah ka yi mana maganin shi wanda Allah ya amsa rayuwarsu a cikin Allah ya gafarta musu Allah shige shigan su Allah shi musu rahama waɗanda ba su lafiya kuma suna asibiti Allah ka ba su lafiya Allah ka taimake mu da mabushi alkhairinka Allah ka tufa mana asiri duniya da lafiya Allah ka biya mana bukatuncin mu na alkhairi Allah ka biya mana bukatuncin mu na alkhairi ku kuma ila siratul mustaqim Allah subhanahu wa ta'ala.